taken waka. Zo ku ji zancen waka ne, kalaman waka ne. Kowa akwai kiwon da ya karbe shi, mu dai waka ce. A cikin dabara da azanci ne nake tsaro zance. Kama da uwa na bata yin kama da wani ko azance. Waka baiwar Allah ce. Wani ya gane ga wani bai gane ba, wani ya samu amma wani bai samu ba. Na iya harshe na ni dai ban iya tsagiwa, ba roƙo ba sannan ban iya sata ba. Ba zan so ba, ba zan so a yarda minni in ha'inci ba. Ba zan so wata rana garwa in ci amana ba, ko ba na nan ba zan so mummunar shaida ba. Ba zan kwashe kayana daga kan hanyar Allah ba. Duba ba zan yi kalar wannan ba, kuma ban sare ba, ba zan bar yin waƙar ba. Ko za ni tsaya haka ni ba zan bar tauhidi ba. Zan iske rabona hankali na bai kauce ba. Nasara sa'a ce wasu na san ba su gane ba. Addu'a na riga ba hanyar boka a koma nan ba. Ina da iyaye nauyi na ba su gaza ɗauka ba, kuma sun nunin soyayya wadda ba zan manta ba. Ba su bar ni na tashi na faman yawon talla ba. In na yi kure kwa suna nunan ba daidai ne ba. Sannan sun kai ni na nemo ilimi ban ki zuwa ba. Maganar makaranta har wa yau ban daina zuwa ba. To kun ji bayanin ban je ƙarshen maganar ba. Sai ku gane waka bata zan mummunan aiki ba. Guna sana'a ce wacce san ba a zan rena ba. Duk mai zakin tsarin bai fahimci labarin ba. Gaskiya ne wannan zancen ba wai ƙarya ne ba. To shi mai nema ai ba zai rasa ya samu ba. Yusuf Yabrana zancen banga mai muni ba. Za mu yi nasara in dai ba mu dau layin hassada ba. Sai mu girmama manya su ne ginshikin mu na duba. Ba wai raini ba irin haka bai dace ba. Sai mu so juna mu haɗe kai mu kora duk wata gaba. Babu mai rusa mu in mun hakan ba ma wace ba. Sannan waka faɗakarwa ce ba shirme ya ce ba, kuma baiwa ce sannan jahili ba za ya iya ba. Waka daraja ce ba za mu yarda da tozarci ba. Ni mai waka ne har yau na gobe ban daina ba. Yin ta halali ne a ciki dan ban gara min ba. Na tsara halshe na ba zan faɗi ba daidai ba. Sai na tantance nake faɗa ba wai da ba'a ba. Allah naka tsoro shi kaɗai ba wani bawa ba. Allah gatan kowa ka iya mana sarki rabba. Ka shigo lamarin mu iya mana dan ba za mu iya ba. Ka san zuciyar mu ba za mu yi wa wani sharri ba. Masu mummuna na zato gare mu haka bai dace ba. A gaya wa mutane, ku gaya wa mutane, ku gaya wa mutane mu ba 'ya'yan banza ne ba.